Labaran Hausa daga ƙasar Jamhuriyar Nijar. Masu saurare, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku cikin waɗannan rahotannin labaran Hausa da muke kawo muku daga ƙasar Jamhuriyar Nijar. Ƙarƙashin jagorancin wannan mulki mai adalci na sojin CNSP, a sahun farko shugaban ƙasa Janar Darmi Abdurrahman Chani da kuma Firaminista Ali Muhammad Lamin Zan. A yau muna ranar Asabar 13 ga watan Yuni na shekara ta 2026. Masu saurare ku gyara zama domin jin rahotannin labaran da muke tafa da shi dake dalla-dalla. Rahotannin labaran namu da fari zai fara ne da ministan kiwon lafiya Kanar Garba Hakimi, inda ya yi wata ganawa ta musamman da wasu ƙungiyoyi waɗanda ke kula da sha'anin kiwon lafiya, waɗanda suka haɗa da UNICEF, ENA, Aliko Dangote da dai sauran ƙungiyoyin da wato ministan kiwon lafiyar ya yi ganawa da su, inda sun saka hannu ne kan wata yarjejeniya da ta danganci kiwon lafiya a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar tsakanin waɗannan ƙungiyoyi da ministan kiwon lafiyar Kanar Garba Hakimi, wanda ya danganci yaƙi da mace-macen mata wajen haihuwa da kuma ƙananan yara, yaƙi da masassarar wato zazzabin cizon sauro, da kuma cutar nan ta shan inna. Wannan ƙungiyoyi dukansu za su taimaka wa ƙasar Nijar ne ta ɓangaren kiwon lafiya da kuma samar da magani a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar domin ingantuwar kiwon lafiya ta waɗannan ɓangarori. Inda waɗannan ƙungiyoyi sun yi bayani ɗaya bayan ɗaya na dalilin da ya sanya suka kawo wannan tallafi domin wato ingantuwar kiwon lafiya a ƙasar. Inda wannan yarjejeniya ta saka hannu da aka yi za ta fara aiki ne a cikin wato jihohi guda 3 na ƙasar Jamhuriyar Nijar. Inda a yayin da wakiliyar nan ta Aliko Dangote take jawabi ta nuna cewa wato Aliko Dangoten ya kiraye ta kan taimakawa ƙasar Nijar ɗin ta ɓangaren kiwon lafiyar, inda Aliko Dangote ɗan asalin ƙasar Najeriya ne, wato shine mai kamfanin nan na Aliko Dangote, kama daga simin, siga da dai sauransu, inda ya bayyana cewa dole ya tallafawa ƙasar Nijar domin ƙasar Nijar ƙasarsa ce tamkar yadda ƙasar Najeriya take ƙasarsa, inda ya nuna cewa ma Najeriya da kuma Nijar Hassan da Usaini ne, ko kuma ma a ce ɗan Juma ne da ɗan Juma. Bayan yin jawabin duka waɗannan wato wakilai na ƙungiyoyin, Medisan Colonel Garba Hakimi, ministan kiwon lafiyar, ya ɗauki bayani inda ya nuna wato jinjinarsa da kuma godiyarsa bisa waɗannan ƙungiyoyi da suka kawo wannan tallafi a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar kan batun kiwon lafiya. Inda ya ce wannan yarjejeniya da aka sanya hannu tsakanin Nijar ɗin da waɗannan ƙungiyoyi ta zo ne a daidai lokacin da ake buƙata, inda ya bayyana cewa wannan gwamnati ta CNSP tana ƙoƙari wajen kiwon lafiya da inganta lafiya daga birni har zuwa ƙauye, inda ya ce wannan gwamnati na ƙoƙari wajen kiwon lafiyar al'umma, hasali ma wato musamman kan batun mutuwar mata yayin haihuwa da ma dai ƙananan yara, da kuma masassarar zazzabin cizon sauro da kuma wato cutar shan inna, inda ya ce wannan na ɗaya daga cikin buri da kuma ƙuduri da wannan shugaban ƙasa na ƙasar ta Nijar Janar Darmi Abdurrahman Chani da ma sauran rukuni na gwamnati suka sa a gaba. To wannan kenan, idan muka je zuwa rahotonmu na gaba kuwa za ku je daga nata ɓangaren gidauniyar ceton ƙasa FSSP Fondo Solidarité pour la Sauvegarde la Patrie na ci gaba da karɓar tarbatun kuɗaɗen da al'umma ke kawowa a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Kamar yadda kuke gani haka, wannan gidauniya a koda yaushe al'ummar ƙasar Nijar na ƙara nuna kishinsu wajen kawo tarbatan kuɗaɗensu. Kamar yadda kuka gani haka, waɗanda suka kawo wato nasu tallafin kuɗaɗen kenan domin a sanya cikin gidauniyar ƙasa domin a yi abubuwan da ya dace da waɗannan kuɗaɗe. Al'umma na ƙara nuna kishinsu, dama kamar yadda aka bayyana, in ka kawo za ka iya ƙara kawowa, kai ta kawowa ma daidai gwargwadon samun mutum da kuma kishin sa ga wannan ƙasa ta Nijar, domin wannan tarbate an ga amfaninsa kuma ana kan ganin amfaninsa. Haka zalika wanda yake da dala ɗaya ko da bai kai haka ba zai iya kawowa, domin baya kaɗan baya yawa. Hajiya Burarake Jarmakwai
na ƙoƙari wajen tarbata kuɗaɗen nan da masa su a inda ya dace. Duka dai a ƙarƙashin kiran nan da shugaban ƙasa Janar Darmi Abdurrahman Chani ya yi domin 'yan ƙasa su kawo wannan tarbate, kuma 'yan ƙasa sun amsa tun lokacin har zuwa yanzu. To idan kuwa muka je zuwa ga ɗaya rahoton, har yanzu a ƙasar jamhuriyar Nijar ana ci gaba da gudanar da salloli na alƙunuti da ma saukar alƙur'ani domin Allah subhanahu wa ta'ala ya kare ƙasar jamhuriyar Nijar bisa makirci da sharrin masu makirci, inda wannan ƙungiya ta ƙasar Nijar wadda aka fi sani da Nijar ini, wanda su ne suka shirya wannan wato sauka ta alƙur'ani da ma salloli na alƙunutun domin Allah ya kare ƙasar Nijar, inda ministan nan Ben Salah shi ne jagoranci gudanar da wannan batu a masallacin nan na Citation Once, inda wannan ƙungiya ta Nijar ne ta nuna yadda wato kishinta yake ga ƙasar nan ta Nijar, inda suka yi batu kamar yadda ɗaya daga cikin wakilin ƙungiyar ya bayyana cewa kowa ya san irin abubuwan da Turawa suka gudana a wannan ƙasa ta jamhuriyar Nijar, kuma da makirci da zagon ƙasa da har yanzu ake shirya wa ƙasar jamhuriyar Nijar. A dangane da haka ne suka gudanar da wannan taro domin yin alƙunutun da wannan wato addu'o'i domin Allah subhanahu wa ta'ala ya kare ƙasar jamhuriyar Nijar daga dukkan makircin masu makirci da kuma wato abin da yake na zagon ƙasa da waɗanda suke yin sa a ɓoye. Allah Ubangiji ya kare ƙasar Nijar ya kuma ɓuɓɓugo mata da tattalin arziki ta ɓangarori da dama, inda wannan ƙungiya ta nuna cewa ta ɗauki wajen komin 5 wanda za ta gudanar da waɗannan addu'o'i domin Allah subhanahu wata'ala ya kare ƙasar jamhuriyar Nijar ya kuma wato magance dukkan wasu matsaloli. Wannan shugabanci na CNSP Allah ya kare masu jagora wajen gudanar da ayyukan da suka dace ga wannan ƙasa ta jamhuriyar Nijar, kamar yadda kowa ya san wannan mulki ya zo da kishi da kuma nuna ƙauna ga al'ummar ƙasa domin tabbatuwar 'yancin ƙasar Nijar. To idan kuwa muka tafi zuwa rahotonmu na ƙarshe, yayin da Maryama Sarkin Abzin ke yin zagaye ƙarƙashin umarnin nan na shugaban ƙasa zuwa ga kasuwanni domin jin yadda farashin kayayyaki ke tafiya, inda Maryama Sarkin Abzin tana zagayen ne a faɗin wato ƙasar ta Nijar, inda ta tafi garin nan na birni wanda yake kilomita 100 da wani abu tsakaninsa da birnin Yamai, inda ta je kasuwa wato ta cikin garin birni wadda take ci don ranar Alhamis, inda ta zanta da al'umma a wannan kasuwa, inda suka bayyana mata alhamdulillahi bisa irin farashi da ake samu a yanzu da kuma yadda kayayyaki ke yin sauƙi a ƙasar ta Nijar, da kuma irin yadda suka nuna farin cikinsu duba da yadda abubuwa ke zuwa yadda ya kamata, musamman ma ta fuskar farashin. Shugaban ƙasa Janar Darmi Abdurrahman Chani na ƙoƙari wajen sauƙaƙa abubuwa, inda al'umma sun bayyana yadda shinkafa take da sauƙi, ga kuma masara ma ita ma tana da sauƙi. Wannan abin farin ciki ne, abin a yabawa shugaban ƙasa Janar Darmi Abdurrahman Chani. To masu saurare, ƙarshen rahotannin labaran Hausar kenan yau da muke tafi da su daga ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Ku ci gaba da bibiyar rahotannin labaran da muke kawo muku akan abubuwan da ke faruwa a duniya baki ɗaya. Ku dangwala mana alamar subscribing sannan ku danna ƙararrawa domin kasancewa da mu.